mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a kasar nan zaka ga suna amfani da baiwar su ne dan su amfanar da wasu ba dai su su amfana ba kai kai ya haka ne simina ina wayana ai kuma ga wanda suke fadan kuma mun raba su ban ga wanda yayi wannan wajen yaro bai san huta ba sai ya wani da ban suka turo dake wayan amma kansa a hade yake wannan wani logic ne da suke yi dan su banda kama babu abinda zamu iya har sai mun samu access da sabon sim card din da ya canza tilas dole a riga bin su wannan abu ba zai yi ba zai yi na fada ma ba zai yi ba nothing is impossible zai yi amariya ba zai yi ba mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkan hada hada ko kuma sayayya a yanar gizo ni ba ma yadda wannan kudin ba su kwasu wallahi sakin kudaden nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su duka to dukiya dai ta wuce mai kabo tana 18 ne wannan nan ka je ka ga ya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karbi kudin fassan su mun sake su USB Entertainment presents Yahoo Boy a new series coming your way diyan da aka yi labar ya haɗu da shirin ɗan yaro bro welcome to the family Yahoo Boy to account number ka 00 kaso na zai zama 50 ba 20 It's a deal. Poverty and unemployment Yahoo throws Boy. Some youths into frustration. Yahoo Boy. As everything they attempt to do, Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life. Bazamu dena ba har sai mun mallaki abin da zamu rike kanmu. Dole mu canza mutanen da muke ma'amala. Me ce matsala? Musamman wayannan yaran naka ƴan Yahoo Boy. Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi. To me? Kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi. DSP hayaniya, dodon marasa gaskiya. Ga wanda arrest. Police? Yahoo Boy. Duk inda kake ina so ka jefar da wayan ka ji saboda ni ma za ka iya kira na kuma wayana a kashe domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita. Ya kai ka cire fannun bana daga kai ka dauki taka ka sa akan wannan abu Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal Estek Ali. Yahoo Boy. Mu ci gaba da dagewa da bata wa gwamnati suna. Mu ta kokarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu bane. Dodon kodi. Ya dodon kodi. Actually, I like it.